Ruwan jakara, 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 ruwan jakara. Ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara, ruwan jakara. Maza da mata soyayya a dan rayuwa, idan da so ana daɗa samun shakuwa. Ruwan jakara, ruwan jakara, a hankali ake tafiya cikin nutsuwa. Da ni da ke ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Bar hanzari biyo na asanni zo ga ruwa, ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan jakara. Ki sha ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Shalili. Hello yaya. Me ya faru? Yaya wasu ne. Suka miki ne? Ya wasu ne don suka kama ni. Ki gaya min me suka miki, ina tambaye ki gaya min abin suka miki. Yaya wallahi na kwammaci mutuwa na daga na rayuwar nan na yau. Shalili, bari in gaya miki, na rantse da Asad Taru. Duk mutumin da ya sa zubar ruwan hawaye irin jiko sai na tabbatar da cewa uwa da uba, makwabta maza da mata sun yi asarar ruwan hawaye idanunsu. Kuma wallahi Shalele, sai na tabbatar da cewa wayannan masu gajeren kwanan lallai idan da sai sun gane cewa sun tawo bakin wuta, kuma wallahi sai ta ƙona su. Yaya ba don wani ya zo ya taimake ni ba yaya, wallahi Allah ne kawai ya kawo shi ya taimake ni. Na rantse, kuma na rantse sai na wullar da su tare da masu goya musu baya. Kuma wallahi yaya sun ce wai idan na sake fita ba za su wannan ba. Aiko sun yi faci, kuma tafiyar mai nisa ce. Sa'annan ga hanyar da rairayi, na rantse da Asamadu sai na tsince ɗaya bayan ɗaya daga cikinsu. Sa'annan sai na tsince duk wani mai numfashi wanda yake cikin danginsu. Wai ko ba a yi gata na a duniya yaya ba zan tsira ba. Shi kenan, kaki damu, zan sa ɗan ifiritu ya rinka raka ki har in ƙariso inda suke wular da su. Shi kenan ya kai sauri ka dawo. To, sai ka dawo.
Maza da mata soyayya a dan rayuwa, idan da so ana daɗa samun shakuwa. A hankali ake tafiya cikin nutsuwa. Da ni da ke ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama 'yan uwa. Bar hanzari biyo na asanni zo ga ruwa. Ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan jakara. Taso tashi yaƙi. Tashi mana tashi. Ya kai. Ya musamu. Ya kai. Wa. Hasa? Kike da min ciki ka je kina jin tsoro? Ai ki kwantar da hankalinki kamar kin samu hasa. Wallahi ki kwantar da hankalinki. Ai wannan abu ne mai sauki kamar kina jirgin sama wai ya tsare. To ai shi baya. Bari yake. Zai ki abin da sarki yake so. Ni fa kanin ubansa ne. A yanzu na tsine mai kamar ubansa ne tsine mai tunda ba ubansa ne nake kula da shi. Dole bi ni. Ai ki kwantar da hankalinki kamar kun yi aure da Hassan ne. Ko Usaini ne kin aure ba Hassan ba. Wata da ban ce da arne wata ba ma. Ai ki kwantar da hankalinki. Ni nace miki ai zai in Allah da za a yi. Kawai war har yanzu wata da ba ko? Yau bari abin nan bari je fada sai in ta kawo ko abin nan cikin Allah sai ki da ko? Bari. Allah ya sa. Ai Hassan zai ci uba. Ruwan jakara. Hello Goma, ka zo ka same ni a kan gwanda. Goma. Shi ke nan mai gida gani nan zuwa. Goma. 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 Daɗin laushi, kyawu da nagarta ba sai a Dubai ko Toki ba. A ɗan Kima Furnitures da ke Kano, kuna iya samun komai da kuke kiran kayan ɗaki, takamaimai kujerun ban mamaki. Gadajen fita kunya bare tsara muku kicin cikin kima da kayan aminci. Ɗan Kima Furnitures sun kware a aikin biyo ku gida su biya muku bukata. Kuna iya samun Ɗan Kima Furnitures a lamba 32 Hajara Buhari kan titin Aminu Kano da ke Goron Dutse a garin Kano. Kuna ma iya ganawa da shugaban kamfanin ta manhajar Facebook wato Abdullahi S. Ɗan Kima. Har ma a manhajar TikTok a Ɗan Kima 3 ko kuma ta waɗannan lambobin waya. Yanzu nan na ganta da wasu samari guda biyu
sun shiga cikin asibiti, still kuma sun sake fitowa ita da doktan suka shiga mota, ga dukkan alamu ta gaya musu wata magana. Yanzu haka ma Allah ya yi yarinyar. Yanzu gashi Allah ya mata rasuwa. Yanzu yarinyar ta mutu? Ko kun san ta ne? A'a ban san ta ba. Me yasa ka zaɓar wa kanka zama a gida bayan ka san tarin mutanen da suke ƙarƙashinka kuma da kai suka dogara? Wallahi ni ma ban san dalilin da yasa na ɗauki laifin nan ba. Da zaran Kamal ya ce zai kawo mu wata mace har gidan nan to babu shi babu farin ciki har abada. To me kuma ya faru? Burin ka riga ya cika san. Tuntuni na ce mu je asibitin nan amma ga shi yarinyar nan ta mu. Na gode. Ni na fa ina cikin damuwa. Ban gani ba. Gaba ɗaya jikina ya yi sai. Tun ɗazu kana ganin a halin da muka ɗau yarinyar nan muka kai ta asibiti. Muka ajiye ta muka baro ta. Wai kike ne? Sai da ta. Ni ne. A'a dakta wallahi ƙarya yake ni ce na karɓe ta kawai dai ya faɗa haka ne don ya kare ni. Daga yau na dakatar da ku daga asibitin nan. Kuma zan yi bincike duk wanda na kama da laifi a cikin. Kaga da farko dai na ji ka ce mata ba gida ce. Kai yanzu duk maganar da na faɗa babu wacce ka rike sai akan na ce mata ba gida ce. A gaskiya ban ji daɗi ba yaya. Ga shi wanda suka kawo shi har yanzu ba su dawo ba. Ba za su dawo ba. Kan uba Kamal mace a gidan nan idan kika ƙara taku ɗaya a gidan nan sai na karya kafafuwan maza kun rike inda dare ya yi. Alamu sai taɓi wannan. Tafiya to bari in gaya maka ba ni na taɓu ba sabu wanda ke gida. A'a ba haka ba ne ba. Duk ɗaya ne mun zama ‘yan uwa. Goma, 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 akwai tsawa fa. Goma, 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 goma. Ranka fefe. Goma, Ya tuwon ne? goma, Goma akwai tsawa fa. Kamar ya zare ni. Yanzu nan na ga tsawa yayin walkiya. Kada Allah ka iya bakinka. Kana nufin ƙarda ba kwando ne? Ido da ido na gani shi. Lokaci yayi. Abin hari na ya iso. Da lissafi da tunanina gaba ɗaya zan tattara su akan abin da nake hari. Ga dukkan alamu a wannan sallar babba da muke hari za mu yi layya irin wacce ba a taɓa yin irinta ba don mu da mutum za mu yi. Ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan jakara. Ki sha a nan ko ki tare shi a can ruwan jakara. Ruwan jakara. Aminu alaikum salam. Ruwan jakara. Ruwan jakara. Salamu alaikum. Aminu alaikum. Kai! Yo la ilaha illallah. Shalele? A tsaya mana, haba. Ki ba ta ganin cewa kin girma ne? Ruwan jakara, ruwan jakara. Shalele. Taɓija. To ki aini na gani ke ƙara murmurewa ke kina ta dimimi. Taɓija. To shi kenan. Yanzu dai kin gani na ga alamar cewa ko kewa ta ma ba ki yi. Wallahi yaya ina yi kullum fa da kai nake kwana da kai nake tashi. To. Kai. Ni yanzu da kayan mun tsaraba na. A'a, tsaraba kuma shalele. Ta ya za a ce zai zo garin nan a ce wai kiriki ni ban baki tsaraba ba. Ke ma kin san ba zai yi ba yi. Haba. Ya shi yasa nake son ka. To dan rufe idan ki minti biyu. To bude. Kai! Yaya! Habawa.
Yaya? A'a. Har da mayafiya ka ce in yi wanka. A buga wanka in ya zo a buga wanka saboda gobe wani ya sake zuwa. To yaya ka san me naga ka sha kayan gayu. Ni wannan rigan in zo na Allah ya kara mun hada da wannan riga. To banda abin ki share le wannan riga da mata suna sawa ai zan ce in mika miki. Wannan kayan maza ne ai. Ga irin na ku dangin ba ta ganin kawanki da irin wayannan. Ina ma kawata ma gobe kai wannan mutum da haguwar take miki nan da gobe ko jibi za a karo 2 ko 3 ma. Allah ya yi. Kai ta ai baki take bari baki ciro sauran abubuwan ba. Bari na miki wani abu. Baya haka yi ne na fuskanci wannan kawar taka ba ta warke ba sai na sa langinan gebe ramai ke ta sare ma ita kowa ma ya huta. Me sa'a? Kusa ya gai ne. Lalle yau an yi ka. Labari mai daɗi. Ƙarda ba dole yau ya sauka a garin nan. Tumar dorin kwannan kai ya sa ƙariya salatin arna sama ta yi wa yaro nisa sai dai ta da kai ya kallo ya gani malafar duniya ina gwanin wani ganawa. Ziyana ina. Ya je wajen ɗanwan lamba 8 ɗinsa. Fitowar ruwa kake zama da kai dan dole shege kake maganin dan iska ji ta haɗa gari da mu je garin wani na rawa ina gwanin wani yake ganawa la ilaha illallah qariya salatin arna da mu je mai gida la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim wayo fitowar dorin wannan kai ya sa amma ya ta kai wa mai gida la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim mai gida. Ashe kamshi na har ya iso ga kai. Ka san hancin akwai daukar seti mai gida. Ashe ka sake je magu. A hanya da tsince su. Amma dai ba sa cizo ko? Na cire musu riga mai gida. Good job. That's why I love you. Thank you, mai gida. Wato akwai wani yaro da ya tsibi shalele na a cikin cinnaku. Iya wuya iya ruwa iya rintsi. Lallai ina bukatar sa. Lallai ina bukatar wannan yaron. Abinda nake so tare da kai. Wannan yaron goma shi nake so na wa illa ba tare da ya san ta ya aka yi na mai wannan illar ba. Mako mata rani ƙarda ba kwando ne sai na kashe su da wannan abu. Nan amma sai da ka iso abba ya hanya lafiya kallon wallahi Kai da nake jira ka yi umarni 'yan sanda su kama yaran nan su sa shi a garin su ta dukansa wallah ne aiko su. Ubanka kai da yara. Allah ya isa walƙiya tsakanina da kai. Kin ci darajar ke ya mace ce amma na rantse da girman zatin Allah da ba za ki ƙara minti ɗaya a duniya ban kai ki filin fakin ba.
jakara ruwan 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 jakara maza da mata soyayya a dan rayuwa idan da so ana daɗa samun shakuwa a hankali ake tafiya cikin nutsuwa da ni da ke ai duk ɗaya ne mun zama yan uwa da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama yan uwa bar hanzari biyo na asanni zo ga ruwa ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan jakara ki sha a nan ko ki tare shi a can ruwan jakara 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 kasancewar zuciyata ta yi nisa a cikin kogin ƙauna na daɗe ina son ka ke ma bayan kina neman mutumin da biki taba gani ba daɗin laushi kyawu da nagarta ba sai a Dubai ko Toki ba a ɗan kima furnitures da ke Kano kuna iya samun komai da kuke kiran kayan ɗaki takamaimai kujerun ban mamaki gadajen fita kunya bare tsara muku kicin cikin kima da kayan aminci ɗan kima furnitures sun kware a aikin biyo ku gida su biya muku bukata kuna iya samun ɗan kima furnitures a lamba 32 Hajara Buhari kan titin Aminu Kano da ke Goron Dutse a garin Kano kuna ma iya ganawa da shugaban kamfanin ta manhajar Facebook wato Abdullahi S Dankima har ma a manhajar TikTok a Dankima 3 ko kuma ta waɗannan lambobin waya. ruwan jakara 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 ruwan jakara